Wato ainihin ku suburbuɗe mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. An ba da izini. Fatan alheri. Na gode. An ba da izini. Oh, maraba dai kanal nan da. Nema na da kake gaskiya ya kasance mai tsanani. Ai da na tsaya na sara maka. Sai dai kamar yadda kake gani, ina cin pizza. Ga kuma kasancewar yau a ɗan gajiya nake. Kana buƙatar yanka ɗaya? Ka ci abinka. Domin da zarar ka isa har pizza da zaka sake ci a ranar da za a kashe ka ne. A matsayin buƙatar ka ta ƙarshe. Haɗi da cheese mai yawa. Ka farka kanal. Nan fa ba Delhi ɗinka ba ne. Ingila ce nan. Gaya min wani abu. Masu laifi nawa ka sani wanda Ingila ta miƙa wa Indiya? Sifili ko ɗaya babu. Yanzu haka maganar da muke ana shirya sabuwar yarjejeniyar miƙa masu laifi. A bisa wanda kowane mai laifi za a miƙa shi ga ƙasarsa a cikin sa'o'i 72 ba tare da damar ɗaukaka ƙara ba. Nan ba da jimawa ba za ka fara roƙon neman sassauci. A kotun doka ta Indiya ya kai Umar Zafar. Daga nan kuma fa sai a yi me? Wannan na mai yanke hukunci a madadin al'umma ne, wannan kuma na alkali, wannan kuma na 'yan sanda da ministoci ne. Ƙasar ku a yunwace take kanal, kuma a ciki take da 'yan rashawa. A ƙasar da kowa ka gani barar wani abu yake yi, kuma ministocinku ko da yaushe a shirye suke su banzatar da kimar su tamkar kashi sannan su sayar da ruhinsu. Saboda aka gaya min, wane ne kai? Dan rashawa ne kamar su, ko kuma kai a mutu abin umarni ne kamar wani kare? Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Sai kenan. Zafar. An ba da izini. Akwai bukata ta ƙarshe. Mai yiwa pizza da cheese da yawa. Sai dai baka da mintuna 30. Domin saukar kirge zuwa mutuwarka ya soma. Masu fafutuka domin ƙasar su saukar kirge zuwa mutuwarsu yakan fara ne tun daga numfashin farko. Duk da ka ɗauki rayuka da yawa Zafar, amma ka kalli idanuwan nan da kyau. Babu wani kunci a cikinsu ko kuma wani tsoron wata mutuwa. Alfahari ne kaɗai cikinsu. Nan ba da jimawa ba haka za ka ga mutuwarka a cikin idanuwa masu kama da waɗannan. Saukar ƙirgenka zai fara daga lokacin da ka matsa kunama. 10, 9, 8, 0.
za ka so kai magana ta ƙarshe da mahaifiyarka? Alo, Biran dama nake cewa. Biran? Me ya faru ne? Kana lafiya kuwa? Biran kana lafiya kuwa? Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku saburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Sai kenan.